هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. Ba ka mu da kasancewa a wannan lokaci kuma a tashar mu na Zidaru Sunna TV. Muna roƙon da ka danna mana subscribe idan ka manta ba ka danna ba. Sannan ka danna ƙarfin sanarwa da zarar mun dora shiri ya isar muku. Sannan muna roƙon da ka danna mana like idan wannan karatu ya burge ka. To ba tare da bata lokaci ba za mu hada ku da shirin mu kai tsaye. Fatan za mu saurare lafiya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du fa ya ibadallah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam gaskiyar magana wa'azi yayi wa'azi yau wa'azi ba jin sa kawai muka yi ba har da ido mun ganshi ne har tabawa ma ne nace ashe wa'azi haka kake to ina addu'a wa'azukan da maluma suke mana Allah ya saka musu da alkhairi mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan wa'azuzzuka kasashen Benin Togo zuwa Ghana suna bani mamaki su idan aka fara wa'azi sai an ga abin da ya ture ubuzu nadi ina tabbatar muku da a Najeriya ne ina kusa da hajiya da tunda zina shekau riga ta isga na tafi na bar ku to amma a don gulubar da zaɓi dole ne iyo tare da taguwarwa Allah ka gafarta mana ba dogon wa'azi zan yi ba amma ina so in ba mu satar ansa guda uku daga nan sai in cika wa riga ta iska alqur'ani mai girma ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara akwai ciwon da likita bai warkar da shi ba kai ka kotuno ba ko faransa aka kai ka ba za ka iya warkewa ba duk duniya likita da yake iya warkar da irin wannan ciwon sai alqur'ani mai girma akwai wasu ciwo uku da ke damun dan adam da qur'ani mai girma ya faɗi maganin su su nake so in gaya mana domin al'umma tana fama da su sannan in gaya mana menene maganin da alqur'ani mai girma ya bayar wanda zaka sha ka warke Allah ka gafarta mana ciwo na farko shine ciwon shakawa ciwon tabewa duk abin da ka sa gaba ka gaba albarka kasuwa duk wacce ka shiga sai kaga ka samu matsala a ce maka in kana so ka samu kuri ka shiga harkar trader in ka shiga ta bare a ce ka koma gwanjo in ka shiga gwanjo ta gagara a ce in kana son kuri shiga siyasa duk jam'iyyar da ka shiga ta fadi rayuwarki abin tausayi ke kalli kanki a madubi ga kike kyakkyawa ki rasa mai kika rasa a duniya duk abin da zai sa ɗa namiji ya soki Allah ya baki amma duk saurayin da ya zo neman ki aure sai an fara magana rumuyi-rumuyi da an ce ka fito a ɗaura sai a neme shi a rasa kaji yarinya ta ce wallahi zuwa yau na yi lissafi samari 17 suka zo nema na amma babu wanda ya tabbata duk abin da ka shiga sai ka ga babu albarka a ciki wannan yana daga ciwon da yake damun al'umma idan irin wannan ciwon ya kama ka kaga duk kasuwar da ka shiga matsala ka shiga siyasa matsala harkar ka ta gida ta rikice maka duk inda ka sa gaba kaga kofar ta kulle duniya ta maka daurin has ta maka daurin tonton ta kulle ka sama ta kulle ka kasa duk kofar da ka kwankwasa an kulle ka rasa inda zaka shiga wai menene magani ya za ka yi ka samu mafita alqur'ani mai girma sai ya ba mu maganin a cikin suratul maryam in kana fama da wannan ciwon je ka sha ina rantse maka da ubangijin al'arshi za ka warke sai ka zo ka ce ala gafarta malam komi ya bude
walwala ta zo kwalliya ta biya kudin sabulu. Annabi Isa ya fara magana yana jariri. Alaran ma ba za ka manta me ya fara fada ba. Qala inni abdullahi. Qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا النبي إيسا تشكي من غرون ديك فراسي كيشو وبرا بوالدتي الله ياساني ديمة بيهي نيغة محي فياتا mahaifiyata ina mata biyayya ina kyautata mata walam yaj'alni jabbaran Allah bai sanya ni na zama kangarare shaqiya tababbe ba da wannan malamai suka ce maganin tabewa shine yi wa uwarka biyayya Allahu akbar daga lokacin da Allah madaukin sarki yasa kana da uwa mahaifiyarka tana da rai matsalolinka kashe 90 cikin 100 Allah ya riga ya warware maka je tsuguna gabanta je yi mata biyayya je tereta laluba menene damuwarta me take bukata a mata me zai faranta mata rai runguma ci gaba da yi ba ji ba gani Allah ya ga ka kankan da kanka gaban mahaifiyarka ka girmama uwarka ka taimake ta ka cire ta daga bakin ciki ka share mata hawaye har kai sa'a ta daga hannu tace ya Allah ga dana dan ladi Allah ka ruba masa asiri duniya lahira an gama an gama ita uwarka in za ta maka addu'a ba ta da bukatar sai ta yi wa annabi salati 11 sai ta yi qul huwallahu qafa bawai sai ta yi ayatul kursiyu da falaki da nasi da ta ce dan ladi Allah ya ba albarka an gama mahaifiyarka ita kadai ta maka addu'a yafi a tara duk malaman da ke Benin Republic da limaman su da ladaran su da alarabomin su duk su hadu su yi maka addu'a bai kai uwarka tace Allah ya maka albarka ba a wajen Allah daga lokacin da tsohuwa ta yadda da kai ta gamsu da kai danta ne da mai albarka ta ji farin ciki a zuciyarta saboda rayuwarka tace ya Allah dana ya faranta mu ya Allah ga dana ina jin dadin zama da shi ya Allah ga dana yana mun biyayya Allah ka tsare mun dana Allah ka sawa kasuwarsa albarka ka sawa aikinsa albarka ka sawa siyasarsa albarka ka sawa rayuwarsa albarka wallahi wani ya ce zai tare ka akan hanya ƙarya ne wani ya ce yana so ya ga bayanka ƙarya ne sai dai ya ga bayanka a cikin masallaci kana sahun gaba yana sahun baya Allahu akbar ya aka yi kuka waye gari matan ku sun fi mahaifiyar ku daraja a wajen ku ya aka yi aka waye gari zanin da kake siya wa matarka ta daura yafi zanin da kake siya wa uwarka ta daura ya aka yi aka waye gari matarka ka siya mata kaza uwarka ka siya mata rogo an samu wani dan kasuwa ya tafi kasuwa wani gari yayi ciniki kasuwa ta kyau sai ya samu su da kwalan kaji yasa aka sayo aka gasa dan kar su huce ya sai sabuwar kura yasa a cikin rufe yace wannan na mata ta ce da mai hajiya tana son kaza musamman wacce ta gasu da yaji wanda ya ji ba da ya matsa gaba sai ya ga wata tana sai da rogo sai ya taba sai ji rogo da laushi ya ce aiko wannan rogo zai dace da inna sai sai ya uwa shi rogo aka kulle rogo a leda ga sassaka za a kula tawa tamata shi rogo a leda nawa sauna kira mani shashasha ranan bai dawo gida da wuri ba ya dade bai dawo ba yayi dare to yanzu ya dawo sai ya fara bi ta dakin uwar sai kai mata rogo duk gida ɗaya suke da uwar da matar yana cewa assalamu alaikum sai ji uwar ta ce wa alaikumus salam
kawai sai ga uwar ta fito da hijabi da charbi a hannunta. Yace inna lafiya, har yanzu baki bacci ba? Tace in yi bacci. Dana ya tafi kasuwa, lokacin da ya saba dawowa ya wuce bai dawo ba. In kwanta yi bacci, ya zai bacci ya dauke ni. Na isa yi bacci, dana bai dawo ba. Na yi alwala, ina sallar nafila, na gama ina yin tasbihi, ina istighfari, ina roƙon Allah ya tsare mun dana ya dawo da shi lafiya. Tace yanzu ka dawo lafiya, ka zan kwanta yi bacci. Sai dauko rogo mi ga mata, ce to ga rogo na sayo miki. Tsohuwa ta ce, ah, hada rogo muka samu, hada wahala haka, na gode, na gode. Ta karba ta shiga cikin daki, ga kular kaji a makale. Daga nan sai rufi na dakin matar shi, yaje ya samu ta kulle kofa matar, ta kunna air condition, ta hau kan gado, ta shiga bargo. Tana shekar bacci daga waje, yana jin mai sharinta. Ya zo ya sallama, ya sallama shiru, ya kwankwasa, ya kwankwasa shiru. Ya ga abin nan da ya aikin nayi ne, ya aje kular kaza, ya rinka bala'i da kofa, yana ya rinka dukan kofa kamar zai balla da kyarta tashi. Tana zuwa da ta bude kofa, ta kalle shi, ta hada fuska. Sai ta wani irin tsaki, ko kallonsa ba ta yi mata juya, za ta je ta kwanta. Ya ce, haba hajiya, ya zan dawo ba mara ba, ba ko miki juya, sai nake mun tsaki. Ta ce, kai saurara, ba na son rashin hankali. Ni idan ka yi dare, ban ce maka dole sai ka dawo gidan nan ba. In ka san ka yi dare, ka tsaya ka kwana can inda ka yi dare. Amma sai na kwanta na yi bacci, ka zo ka yanke min bacci, kai na yi ciwo a banza da wafi. Na me, ni billahi lazi, ko a gidanmu, kamin na yi aure, in ina bacci, ba mai tare ni, ya zan zo nan gudu, wani ce zai takura. Allah ya fara saka tsohuwa ko bai saka mata ba? Allah ya fara saka tsohuwa. Bakin ciki ya kama shi, yarsa inda zai saka shi. Ya ce, to ga kaji na so miki. Ta ce, aje can. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta kwanta kan gado, ta ja bargo, ta kalli bango, ta yi kari uku da soke, ta bashi baya, ta ci gaba da bacci, ta bar shi rike da kular kaza, yana tunanin ya buka mata a kai dai ko bai dai kamata. Haka ya kwana cikin bakin ciki har gari ya waye. Wai ban gane ba, wai ba za ka iya siya wa mahaifiyarka zani mai tsada ba, wai ai ita bata ma san zarin da ake yayi ba. You are not serious. San da kake yaro karami, riga iya gurgudan wadatarta mai tsada wacce za ta iya siya maka irin ta take siya maka a lokacin, saboda baka san darajar rigar ba, kashi kake yi rigar wannan, kashi kake yi a ciki saboda tsabarin shi sanin darajar. Amma wannan bai hana ta siya maka na yayi ba. Sai yanzu tsohuwa da hankalinta, wai ba za ka siya mata super wax ba, kana da hali, ba za ka siya mata holan ba, kana da hali. Sai dai ka je ka dauko wata ƴar Cote d'Ivoire, ko Nigerian wax, ko Ghana wax, ko gungusha u, ko barcin ki ya ja miki, ko wai ba da sa abin da ke daraja ba. Mata, ku ji tsoron Allah. Wasu mata da dama ba sa ba da gudunmuwar da ya kamata su bada. They are not helping the situation. Akwai wanda ya je kasuwa da sallah, ya sayo zannuwa masu tsada, super wax, exclusive, Sheraton, embellish guda uku. Da ya zo ya ba matan guda biyu, ya ce, wannan naki ne. Ta ce, to wannan da ka rike hannunka ba? Sai wannan, a ita wannan ta inna ce mahaifiyarsa kenan. Ya ce, ita na siyawa? Ta ce, ban gane ba. Kana so ka ce mai innan ta zama kishiya ta komi, da za ka je ka siyo mana a tabbofi iri ɗaya, in ban da wani neman girman banza da wufi, da wani neman jin bakin mutane, yanzu ina ta san darajar wannan a tabbar, da za ka je ka siyo mata? Kawai sai ta kama fada. Sai ce, eh, to kina da gaskiya, yanzu ki yi haƙuri, ga shi ki hada. Gobe in na je zan samo Cote d'Ivoire ta 7,000 sai su yi mata.
a Najeriya a Abuja na san wanda suna zaune gida ɗaya da mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ba. Matar ta ce ita ba za ta zauna da uwar ba. Bashi ni ba zan zauna da ita ba. Ina yarinya karama, ina za ta sa ni hawan jini. Billahi lazi ba zai yi ba. Yace to ya kike so aka dauke ta kamar da ta kauye mana. Dama Abuja wajen zaman tsofaffi ne, amma banda rashin hankali me ya kawo ina Abuja kamar da ta kauye mana. Ai lokaci lokaci zaka je ka dubo ta. Wai ya kori uwarsa daga gidan shi. Kai wato dan boko in ya sha boko ba a mata surki da sunna ba akwai masifa. Ko san me ya faru? Wai sai je samu uwar. Yace inna ki haƙuri. Allah ya gani na yi bakin kokari na. To amma hajiya ta ce bata yadda ba. Wai Allah ya gani ya yi bakin kokari. Amma matar shi ta ce bata yadda ba. Ya dauki uwashi mai da ita kauye. Kun san abin da matar ta yi? Da ya dauki uwar mai da uwar kauye. Ita ko matar ta sa ya kawo kudi ta gyara wannan flat din da uwar take zaune. Aka canja tiles, aka canja penti, aka canja gado, aka canja katifa, aka canja shimfiɗi, aka canja kujeru, aka canja air condition, aka canja kayan banɗaki. Aka kawo kujeru 1-seater, 2-seater, 3-seater, aka kawo Chinese carpet, aka gyara wurin. Sai ta dauko uwarta daga kauye sai ta kawo ta wurin. Yanzu ta kori uwar shi ta kawo. Ta kawo uwarta. Yanzu da safe zai je kasuwa sai ya je ya gani uwarta kafin ya wuce. Ni kusa abin da ya bi bani haushi, wai har yanzu shi bai gane dan wuta bane. Ni abin da ya bi bani haushi kenan. Wai har yanzu jira yake sai mun zo mun ce mashi dan wuta ne shi. Daga ran da ka wulakanta mahaifiyarka baka bata darajar da ya kamata ka bada ita ba, wallahi ka shiga bala'in rayuwa. Duk inda ka taba musifa za ka haɗu da ita. Duk inda ka shiga musifa sai ta bi ka. Duk inda ka je sai ka je cikin bala'i. Duk inda ka kwamfasa Allah sai ya sa an kulle. Wannan bala'i kuma a duniya ne, jira sai ran da aka danna ka cikin kabari ranar za ka ga bala'i. Allah ka gafarta mana. Wani ya taba tambaya na wace wai kai Malam Kabiru me yasa baka ji tsoron malaman bid'a nan da ake ganin kaman idan suka tofa maka yawo ma mutuwa za ka yi. Amma sai ka zai aka musu sai ta hamma da gyaran kafureto. Lokacin hajiya nana nace ka san dalili yace a nace saboda uwata na da rai. Tana mun addu'a. In zan fita wajen wa'azi duk inda zan je sai na je wajen ta. In ce to hajiya za mu tafi wa'azi. Ta ce Allahu akbar, Allah ya tsare ku, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya sa wa da'awarku albarka. Wallahi ta gama yi mun addu'a idan na fito na tsaya bakin kofar gida. Sai ji wani karfin da ban taba ji irinsa ba. Wallahi dan bid'a ba ma ya zo da bid'a ba. In ya ga dama ma ya dauko magirbi ya zo gaba da gaba. Wan fulo sabin dai. Ku saurara ku ci. Akwai wani ciwo da yake kama zuciyar dan adam. Shine ciwon son abubuwa na duniya. Kyalkyalan duniya. Kawai haka nan ka ji da ka ga wani ya sa riga mai kyau sai ka jore ri a jikinka. Mu dai duniyar na rakiya muka so. Yanzu dai gezu na nan tana nazo duniya ba taba dinka ta. Idan ka ga wani ya wuce da wata mota tana sheki ka ci ziyara ka ce inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu dai Allah kalli wannan motar. Mu dai haka Allah ya yi mu haka za mu kare. Allah ya sa ka kare haka. Idan kaga wata yarinya kwaskwasa wuce zankada zai ya san kuwar din wanda ya rasa ka shi ziyaza ka ce zufa wannan muna kallo sai dai mu hada yawo. Kawai ka ji kai duniya ta auri zuciyarka baka tuna lahira duk hankalinka ya koma duniya ji kake kai duniya nan kamar in baka same ta ba ma wata musiba ta bada maka. Daga ran sai ka fara siffanta maka sha'awan sabon Allah. Sai ka ji sha'awan kallon batsa ya fara zuwa maka, sha'awan kallon fina-finan zina ya fara shiga zuciyarka, kanka ankaran zina karankanta ta fara shigo maka cikin zuciya. Wannan wani ciwo ne na bala'i da yake kama dan adam.
idan wannan ciwon ya kama ka to idan kana so ka warke ba likitan da zai warkar da kai sai Qur'ani mai girma. Al-Qur'ani ya faɗi maganin da zaka sha ka warke daga wannan ciwon. Al-Rama Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Wallahi da wannan ciwon ya kama ka ciwon wattaba'u shahawat to abun da yake kawo shi shine aba'u salah ka tozar ta sallah ne in kana so ka warke imanin kai dawo garau dawo ka rike sallah. Yi kokari duk yadda za a yi sallar asuba ka tashi kai akan lokaci. Duk yadda zaka samu dama yi kokari ka je kai ajami. Ba kasuwa ko aikin gwamnati ba duk abin da kake a duniya aka kira sallar azhar. Dakatar da abin da kake yi alwala je kai sallah da kai. Duk abin da kake aka kira sallar al'asar. Bar abin da kake yi je kai sallah tare da kai. Duk abin da kake magariba je kai sallah tare da kai. Insha je ai sallah tare da kai idan ka rike sallah guda biyar baka wasa da ita kana yin ta ajami wallahi zaka sha mamaki Allah zai cire wannan duniyar daga cikin zuciyarka. Allah ya kawo kaunar sa ya sa a zuciyarka ya kawo kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a cikin zuciyarka ya kawo kaunar addinin musulunci ya sa a zuciyarka ya haska maka zuciyarka kanshin aljanna kake ji aljanna kake fuskanta. Wannan duniyar daga ranar zaka tattala ta ka aje ta gebe ba ita ce damuwarka ba damuwarka lahira damuwarka aljanna damuwarka ya zaka ka bi Allah sai kaga kaunar ibada da kaunar Allah madaukin sarki sun shiga cikin zuciyarka ka warke daga wancan ciwon da kake fama da shi. Amma daga san da kana wasa da sallah kana zaune ba a komi ana kiran sallah wake kana tari da abokananka har ai sallah masallaci a gama a kira sallah kina nan kina kallon arewa 24 gidan badamasi kwana 90 in zan so a kira sallah har a gama. Wallahi ko sunna TV kike kallo aka kira sallah kashe sunna TV je ki sallah ko Manara TV kike kallo kashe je ki sallah balle kita kallo wani gidan ba da masu bi wata ma zakai mamaki wa mai dama dama Allah rama ita ce wacin ana kallo an kira sallah to ba za ta shi taje ta alwala ba wai sai an tafi talla wai an tafi talla sai ta tafi da gudu ta dauko buta bicir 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 har ta yi alwala ta dawo gudu ta zauna tana haki tana ba a dawo ba ka a ce ba a dawo ba ta ce to alhamdulillah tun da jiddi daga rago ba nan ne fi sallah ba sai ya sake tafiya talla ta gaba sannan ta danna da gudu ta je ta harba sallah da gaggawa sannan ta sake dawa ta ce ba a dai dawo ba a ce ba a dawo ba ta ce ai hankali na a tashi domin yadda aka dauko karima babu wata karima ki tsaya ki sallah akan lokaci cikin natsuwa kuma ki sallah cikin natsuwa. Yau ƴaƴan mu ga su nan baki koya yaro Qur'ani ba ba azkar ba komai kin bar shi kawai daga kallon cartoon sai tashoshin da ba za su amfani yaro a addini ba yaro bai iya addu'ar shiga ban daki ba bai iya addu'ar fitowa ba bai iya addu'ar sa riga ba babu abin da yaro ya sani amma duk waƙoƙin wasan kai ko yaro ya haddace ke ba kira'a amma duk waƙoƙin wasan kwaikwayo kin haddace ko abun ba haushi ka samu mata aure ana zuwa ana gida kai ana waka wasan kwaikwayo dan wake a silba ya zan ci shi ni ina jin kunya dole ne in nemo chocolate silba in ci shi da dai daya to na ji kin nemo chocolate silba kin ci da dai daya to sai aka yi me aka karu da shi da Allah Allah rama ta samu chocolate silba ta ce dan wake a silba da daya to sai aka karu da ni ta koyi kai abin da ta samu wata ban ana waka wasan kai ko hakuka take yi
wai ace a wai Allah sarki a lokacin da aka hana Ibrahim yarinyar da yake so yarinyar da tana kaunar shi yana kaunarta sai yayi wannan wakar a cikin mafarki wai kaji rashin hankali wai wasan kwaikwayo ne kuma wasan kwaikwayo ma wai a cikin mafarki a wasan kwaikwayo ma wai a ba wakar ta bata tausayi tana kuka ya ku bayin Allah ku kula da sallah Abdullahi dan Mas'ud as-sahabiyul jalil yace man arada an yalqa Allah ta'ala gadan musliman falyuhafiz ala hadhihi as-salawat haythu yunada bihinna fa innahunna min sunanil huda wa inna Allah shara'a linabiyikum sunanal huda wa innakum la sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakallif fi bayti لتركتم سنة نبيكم ولو تركتم سنة نبيكم لبللتم ولقد رأيتنا في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق ولقد رأيتنا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم يؤتى بالرجل يهادى بين الرجلين حتى يكف في الصف Abdullahi dan Mas'ud wannan magana da ya faɗa sahabbai hankalinsu ya tashi dan su san masalin Qur'ani yace duk wanda yake so ya haɗu da Allah ranar tashin alkiyama yana musulmi ba fa yana mu'mini ba yana me kun ji abin da ya tada hankalin sahabbai to ya kiyaye sallolin nan guda biyar inda aka kira su a ina ke kiran sallah masallaci to maza ka tafi masallaci kai sallah me yasa ya faɗi wannan wanda bai zuwa masallaci sallar jami'i a nan duniya yana cikin musulmai sai an je lahira sai gaishe cikin kafirai ya sai da kai shi da qur'ani ya bada labarin yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud fala yastati'un khashi'atan absaruhum khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla da ya jawo musu wa qad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimun in kiyama ta tsaya mun tsayo gaban Allah Allah zai bada umarni yace duk ku fadi kuma sujada mu'mini masu imani duk sai su fadi su yi wa Allah sujada duk kafiri ba zai iya yi ba to amma ga wasu su musulmai ne ba kafirai bane amma sun kasa yin sujada bayan su ya san da dai sai ka ce garu bayan ya kage sun yi su sadara sun gagara kunkurun ya gagara sun kuyawa wuyan ya gagara sun kuyawa sai ka ce falwaya ya tsaki kam sai ka ce gunki yayyaye sujada ta gagara ga musulmai sun yi sujada an bar shi tsaye cikin kafirai Allah ce in ka kalle su khashi'atan absaruhum tarhaquhum zilla kai da kaga fuskar su ka san cikin mulakanci suke to zarci ya lullube su kamar an tambaye Allah ya Allah me ya jawo musu suka kasa yin sujada suke tsaye cikin kafirai Allah ya ce wa qad kanu yud'auna ila sujudi a duniya suna jin ladan yana cewa hayya ala sala hayya ala sala hayya ala fala hayya ala fala suna jin ladan yana kiran sallah suna jin ladan yana ku taho zuwa ga sallah suna jin ladan na cewa ku taho zuwa ga babban rabo wa hum salimuna lafiya su kalau amma su kike so an sa kiran ladan su je masallaci shi yasa yau Allah ya sandar da bawayen nasu sujada ta sun bai son ta yi wa filin alkiyama shi yasa dan Mas'ud ya ce man arada an yalqa Allah ta'ala gadan musliman falyuhafiz ala hadhihi as-salawat haythu yunada bihinna wallahi daga karshen magana Abdullahi dan Mas'ud yake cewa zamanin manzon Allah in kaga mutum bai zo masallaci ba lahiyar sa kalau kaka tambaya kallan kwandayayen munafiki ne munafikin Allah ta'ala ne munafiki ne kawai bai zo sallar jami'i yace zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka ga mutum bai da lafiya amma ya ce ba zai sallah a gida ba ko ba zai iya tafiya ba mutane guda biyu za su rike daya rike kafadarsa nan daya rike kafadarsa ana tafiya da shi kafar sa na jan kasa da haka za a shiga da shi cikin masallaci a tsaye da shi cikin sahu amma ba zai sallah a gida ba sai a masallaci Amir ibn Abdullah bai da lafiya rashin lafiya yayi zafi an kewaye shi rashin lafiya ya dama jikinsa amma me yake faruwa yana kuka aka ce ba irin kai yake kuka ba wanda sai shekara guda yana azumi bai aji azumi ba sai ranar kullu shari'a ta ce aji azumi
bai taba kwana yayi bacci da daddare har asuba ta mai tashi yayi kiyamul lahi ba bai taba ba rayuwar shi a lokacin duniya ba a san matashi mai ibadarsa ba babansa shine Abdullahi ibn Zubayr jariri na farko da aka fara haifa bayan manzo Allah hijira daga Makka zuwa Madina shine babansa kun san me yake faruwa babansa yana cikin kakansa shine Zubayr ibn Awwam yana cikin al-ashra al-mubashshiruna bil janna amma kun san me yake faruwa Amir ibn Abdullah yace wallahi la abki hazanan ala dunya wala jazana lil maut ba ina bakin ciki da zambar duniya ne ko ina raki mutuwa ba ta ba cikin ajaddata aka ce me yasa kake kuka yace abki liqillati liduli safar wa qillati zar ina kuka ne ga doguwar tafiya zuwa lahira kuma guzurin da ne dan kadan ne wannan jawabi da ya saboda tsabar shi lafiya sai da ya suma can ya farfado yana farfadowa sai ji ladan yana hayya ala salah hayya ala salah hayya ala yace hamiluni hamiluni ku dauke ni aka ce dauke ka kake na yace masallaci a wannan halin da kake cike ce wallahi kunne na yaji hayya ala salah hayya ala falah bazan mutu anan ba sai dai mutu a masallaci aka rasa yadda za a kai shi masallaci makara aka samu hakuntar da shi a cikin aka kai shi masallaci a tsaye da shi ba zai tsiyu ba a zaunar da shi ba zai zauno ba a jinginar ba zai jingino ba kwantar da shi akai sallar sai dai da nuni saboda rashin lafiya ko san me yake faruwa an yi raka'a farko ana sujjada ta biyu mala'ika mutuwa ya zara ransa a cikin masallaci yanzu irin wannan matashi ne sai kiyama ta tsaya ka kara rayuwar ka kallon ball da kalle kallon banza da wofi baka san hanyar masallaci ba sai kiyama ta tsaya an bude kofar aljanna irin wannan matashin yazo zai shiga kai ma ba kunya ba tsoron Allah ka taso dikin dikir ka ce kaka a ce kai ne ba ka ce dan asabe daga ina bohiko ba daga bohiko ba daga kwatano Allah da samu dace Allah ga Allah da tudan akwai ciwo na uku da yake damun mutane wato karasa kai dai ba kudi karasa ba ba abinci ka rasa a gidanka ba amma koyaushe ka ji ka cikin bakin ciki da damuwa yana faruwa ko baya faruwa sai ma yana faruwa koyaushe ka ji ka cikin bakin ciki ka ji ka a takure ka ji ka cikin damuwa ka rasa me yake maka dadi duniyar ma gaba daya tafi ta kanka ka rasa ina za ka shiga gidan mijin ki rasa yadda za ki zauna a ciki damuwa da bala'i ya taka ki gaba kira sai ina zaki shiga ki taramewa ki ta bushewa kamar ki ake yanka ana yin miya da ke a tambaya me ya dalili a rasa bai baki abinci da tace yana bata to ya aka sai bushewa kike yi to ni ba ban sani ba ni dai ga ni nan na ma wallahi wannan ciwon duniya ba mai warkar da kai sai Qur'ani ba mai warkar da kai sai Qur'ani Allahu akbar Qur'ani ya faɗa mana maganin wannan ciwon ka ji rayuwarka ta canja ta sakata ta wala muna tafsiri wani rubutu ta gazali da Allah raba wai kukan malaman nan ba ku da matsala a duniya ne kawai ki na ganku cikin fara'a da dariya bai ji Allah raba ka ji wani babu da matsala ne sai na gudan shi ba da hankali kaje ka cikin kwanciyar hankali da natsuwa da walwala ba kudi kafi mutane ba amma kafi su farin ciki da jin dadi menene maganin wannan ana rama je ka surfa qahawa man a'rada an zikri fa inna lahu wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka ونحشره يوم القيامة أعمى daga lokacin da kaji rayuwarka ta yi irin wannan takura ka rasa inda za ta saka ka matsalaka shine baka karanta Qur'ani ne Qur'ani ka bar shi a cikin cupboard baka karantawa duk mutumin da ya lizinci karatun Al-Qur'ani mai girma duk damuwar da ke damuwar shi a duniya sai Allah ya yaye mishi sai kaji ka samu rantsuwa da kwanciyar hankali kun san abin da fi bata yafi ban haushi a larama
sai ka samu mutum rabon shi da Qur'ani shi bai ma salanar ba amma ba shike zakin makarantan Qur'ani akwai wanda yace malaman Allah ma sun kare nace sauran jahilan Allah yace jahilan Allah kuma da atus Allah bai da kowa ne nan zan dakata barin fada muku ta kissa gajera limami ne a masallaci wani daga cikin mamunsa mai kokari kullum a sahun gaba sai yace wa liman da Allah ne mai ina so ka zo kai mun sulhu da iyali na mun samu matsala abun ya faru liman yace to shikenan suka je har cikin ɗakin matar aka kawo liman shayi liman ya sha shayi matar ta zo ya zauna da su ya ja musu aya yi musu nasiha yi musu wazi bayan ya gama musu wa'azi matar ta gode ta dawo aka mai da sulhu daga nan liman ya fita tafi amma liman sai lura da abu mutumin nan tun daga ranar bai kara ganin shi a masallaci a sahun gaba ba ya tambaya mutumin baya gari na kace yana gari to lafiya bana ganin shi a masallaci kace eh to wani lokaci yake dawo zai salla a waje yace da Allah in yazo zai salla a waje ku ga mu ran aka ce liman mutumin nan yazo ya salla a waje shi ko dakatar da shi sai aka dakatar da shi yace kai akai bana ganin ka a masallaci yace to liman ba ta gode ba me zai kawo ne masallacin ka ke ban gane me zai kawo ka masallaci ba yace to ai liman dai baka za cikin gashin ta yace wani abu na maka yace baka san ma abin da kai ba liman ya matsa masa lamba sai ya ji laifin me sai ce ah ran da ka shigo kai mana sulhu da matata da zaka tafi mai kai liman yace wallahi ban san mene ba da ya matsa ya ce haba liman tunda dai mun dogara mun barwa Allah mun je can ai hisabi to a bar magana haka ai hisabin halayyar tashin hankalin liman ya tashi da liman ya matsa ya ce to tunda ka matsa dai magana nan bari a yi ta ran da ka zo muka yi magana da kai akwai kuɗi na da na aje ala gafarta malam na yadda da kai har na baka ka shigo cikin ɗakin matata da za ka yi gaba kuma sai ka yi gaba da su liman ya ce na tafi da kuɗin ka ya ce kwarai ya ce na tafi da kuɗin ka baka ce ya ce kwarai ba wanda ya shigo ɗakin sai kai kuma da ka tafi muka nemi kuɗin muka rasa liman ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ce mu je gidan na ibi ku zo ku raka mu ya za a kama hanya sai ina sai gidan ya ce mu shiga cikin ɗakin ya ce ba a nan ɗakin bai ce ya ce kudin ga inda ka aje su nan ya ce ya kwarai nan na aje ashe ma ka san abin da ya faru sai liman ya ce ka tuna a ranar an yi hadari iska tana ɗago labule tana shigowa cikin ɗakin ya ce ya kwarai da gaske an yi haka ya ce to sai na ga iska tana ɗaga kudin kar kudin ka su bata sai na tattara su wancan qur'anin da ke kan kabur sai na bude qur'anin sai na saka maka a ciki ana fara haka mutumin sai zumbure dauko qur'ani ana budewa sai ga kudi cikin qur'ani da aka wayo sai aga liman yana kuka yana zubar da hawaye yace to liman ka dai hakuri in kai kuka ba za a yi mamaki ba dan abinda mun tuhume ka da abinda ba laifin ka ba ce ba shakka mun ci zarafin ka amma kai hakuri kuskuren fahimta ne liman yace saurara ka ci na rantsa da ubangiji da ya halice ni ba sharar da kuka min na saci kudin ku ne yasa ni kuka ba shi yasa ka kuka ba me yasa ka kuka yace daga sanda abin ya faru zuwa yau sama da wata biyu kudin suna cikin qur'ani ba ku ga kudin ba wannan ya nuna yau wata biyu ba ku dauko qur'ani kun karanta a cikin ɗakin nan yace in ga musulmi yau sama da wata biyu bai karanta alqur'ani mai girma ba kuma musulmi in ganshi da ido na wannan bala'in shi yasa nake kuka ba sharin da kuka yi mun ba wannan karamin matsala ce masu da'awa mun saba da wannan amma ga musulmi sama da wata biyu bai bude qur'ani ya karanta ba yanzu a taron mu nan akwai wanda yayi shekara bai dauko qur'ani ya bude ya karanta sai ya shiga bala'i komai ya cuce yanzu to ai gafarta malam fa abin sai ku taya mu da addu'a duk inda na taba a kulle
Allah ya ta kulle kasirin da ka bude Qur'ani ka karanta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan wa'azi na Sheikh Kabir Haruna Gombe. Allah ya saka masa alkhairi. Allah gafarta wa iyayensa, Allah ya wa zuriya albarka, Allah ya taimake shi da taimakonsa, Allah ya ƙara ƙarfin basira da da'awa. Allah madaukakin sarki da ka hada mu a wannan tun daga jiya zuwa yau, Allah ka hada mu a aljanna madaukakiya. Allah wanda ya kawo mu wajen nan da fitai salihu, Allah ka saka mishi da alkhairi. Allah duk abin da aka faɗa na lada da duk wanda ya je aiki da shi, Allah ka sanya yana daga cikin ladan. Allah ka kare shi, Allah ka albarkaci zuriyarsa, Allah ka bunƙasa arzikinsa, Allah ka yawaita mana irinsu wajen taimakon addini. Malam Ahmad Suleiman, sai ka zo ka rufe mana da addu'a. Malam Ahmad. To za a isar da godiya, sannan Malam Ahmad sai ya rufe mana da addu'a. Akwai wanda ya yadda wayarsa da ATM da komai a ciki, haka da Allah wanda ya tsinta ya kawo. Yanzu dai aka yi magana amana. Tafadhal. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله جوانا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من قول الله سبحانه وتعالى وبنجي ديانونا منا واتو آخر ونن واتو تارود مكي مناسبر واتو ندب بالإمام مجاقورة نمسلم في أتكين ونن أستا متابيني wato godiyan mu bayan mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala za mu mika sakon godiyan mu da manya-manyan bakin mu da suka fito kasashe daban-daban suka zo suka taya mu murna kuma suka fa'idantar suka ba mu fa'ida kuma suka karantar da mu suka nuna muna abubuwan da ya kamata mu rike na addini na bangaren aqida na bangaren halayya da kuma duk abun da zai sa a ci gaba a zauna lafiya a cikin wannan kasar tamu. Sai asa wato mun gode musu Allah ubangiji ya saka musu da alkhairi wa khasatan babban malamin mu Sheikh wato Kabir Gombe da Sheikh Aminu Daurawa da Sheikh Dr. Abdullah wato wadanda suka zo mana daga Najeriya da sauran tawagarsu da suka taso suka zo da Sheikh Dr. Abdul Muttalib kama yadda muke mun san su da karatuttukan su a cikin gidajen mu wallahi alhamdu wal minna kuma gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna su ido da ido babu abun da zamu yi sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan baiwan da ya muna haka ne kuma muna musu roko Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi ya sa yadda suka zo lafiya Allah ubangiji ya koma ya sa su koma gida lafiya su tar da iyalansu lafiya lau kuma Allah subhanahu wa ta'ala kada ya sa wannan shine karshen ganin mu a cikin wannan kasar tamu. Insha Allah muna roƙon Allah ta'ala ya nuna muna wataran da za su zo insha Allah su fa'idantar da mu akan abin da ya shafi addini mu na musulunci. Jazahumullahu khairal jaza wa barakallahu fihim wa nas'alullahu al-mawla azza wa jalla an yurji'ahum ila buyutihim salimina ghanimina hadha wa billahi at-tawfiq amadadin taliban liman da musulmai na kasan Benin aw khasatan da mutanen mu na Zongo shine wannan godiyar da muka yi. Jazakumullahu khairan wa jazakumullahu anna wa an al-islam khairal jaza insha Allah za a kawo malamin da zai rufe muna da addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Alhamdulillah Allah ya saka wa malaman mu da alkhairi bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana Allah ya daukaka musulunci da musulmi a duk inda suke ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zidaru Sunna TV domin kawo ku shirye-shirye da ya shafi addinin mu Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mu hada a shiri na gaba wallahu alladhi la ilaha illa hu